kuma ba zan ma iya tsayuwa a cikin shagon ba saboda cin koso da waye da kaza sai nake wani saboda na ji tsere kuna da mu'amalar. A wani lokacin Muhammad ya koma Najeriya, Muhammad Oktoba ya koma Najeriya, mutumin kirki ne, mutum yana da sosai ya koma Najeriya sai ya tura mun kuɗi. In ya tura mun kuɗi, kuɗin ba masu yawa bane ba a yanzu, amma a wannan lokacin jari ne mai yawa. San jin saya masa jallabiyan maza pieces 100 pieces 200 a yi rafin, in aka yi rafin mu tura ta je wurin da za a tura kayan, a sami tafiya a tura kayan Najeriya. To haka muka fara da ni da shi dai shi fara nuna mun harkar kasuwanci layin kasuwanci a kasar Ghana. So ana nan tun da na ɗan samu experience sai na nemi a bani jari daga gida. Sai ya wani ya bani 1.5 million. It is a wannan lokacin 1.5 million. Like 1.5 million din nan ta siya min takalmi kafa 100. Kafa 100 a cikin 1.5 million. Kai kucin da kai yanzu ba fara zuwa kasuwa. Yanzu sai dai ta siya ma a baya 35. Sosai. Haka ne? Haka ne. 35 ko 35 zuwa 40 yauwa. Sai dai ta siya ma 35 zuwa 40. To na sai takalmi kafa 100 a wannan lokacin. Sau ciki na zo na siya a baya ko kana 30 ne ko 40 da a cikin wannan kudin, a cikin wannan 1.5 million, a cikin 1.5 million ne. So kuma a cikin kudin da kudin shipping zuwa Najeriya duka a cikin 1.5 million. A karamin kuɗi ba ne idan aka lissafa duba da yanayin da rayuwa ta yi tsada a yau wata canza da waye kaza jari. da kaza. A lokacin kudin haya dala 50 muke biya duka gidan mu gaba ki daki uku a apartment $50 muke biya a lokacin. Yana da sai ya kai Wai ba magana kai ba ma a magana. kana ji a $50 sorry na manta akwai wani abokin mu shi ma abutu sunansa Ahmad Habibu Yasar. Ya zo same ni na ɗauke zo same ni ce mun ka zo ka gwada siyan vils mayafi ne na mata. Ya ce masa abutu ni yanzu ba dala 50 ba da wani kuɗi ce ka kawo ta zai a fara da shi ne aka je aka so wannan vils mayafin nan na mata. A ciki ba aka cire kudin kago da kudin tura, wallahi da riba ta je ta dawo sai ga kudi ya koma dala ɗari. Insha Allah ya ninka kudinsa. So kaga an dan fara samun experience, an fara samun waye, kuma a hakan muna zuwa jami'a, muna zuwa karatu. Ba kamar yanzu ba duk ɗaliban da suke zuwa yanzu 90% ba karatu ake zuwa yi ba yanzu. Kowa da ya zo abubuwa rayuwa ta canza, kowa da ya sauka Egypt hanya ta bai ke nema daga gidan iyansa sun ga can kana sauka kai ma ka ga suwane da suwane suke dora a TikTok, kai ma ka dinga zuwa a taban nan kana dan susuwa har kana dan daga baya kana juya ka dinga turuwa gida kai ma. Wasu ma musamman ba ma karatun iyayen suke turo su saboda ya zo samu access to wannan harkokin a bayan a kasan Egypt. Kafin mu zuwa nan bangaren don so ka ci gaban mana da yadda tarihin rayuwarka akan kasuwanci. Yawwa so ana haka sai wannan 1.5 million da muka turo. Ka san farkon shiga ɗan kasuwa, farkon business. So do a Sudan ma mun fara kwatantawa su maki daga Najeriya a kawo su da ni da Muktar Bikima da yake gawa wakili wanda shi na gama shi ne kamar guardian ina a Sudan. So sai aka tura kayan nan Najeriya, aka tura kayan nan wata mata aka tura a Abuja, aka tura mata a bayan take da waje ko dai buzur bata ba ita kuma wani aboki na ne ya mun introduce din ta, ban san ta ba shi na sani inda yake a bayan nan gaba ki da tura mata. Shi kuma takalma ina da wani makocin ma Lagos na ɗauki wannan takalma na ba zabar ne ba bai rabe ko zabar ne wata kabila zabar ma a Nijar saboda muna mu'amala su har yaran ma kusan ma na ɗan gida. Sai na ɗauki wannan kayan takalman nan
amma da na tashi aikawa sai na ce wa wani ya je ga kayan, a wani ya je tashi ya je ga kayan, da ya kayan ya ce to ka sallama masa hannu da hannu shi yawa mu ɗauki kayan an kawo su pieces 300 a leda an yi rafin da su da yawa 100 aka ba shi. Wannan matar ta abuja ta yi disappointed ɗin jari ya lalace tana takalmi ma ya cinye kuɗin takalmi jari ya lalace tana a ce ba ba riba ba capital ba abubuwan duka babu sai na zo na shiga damu.